akbar addu'a to zamu yi addu'a ubangiji Allah ya bayyana shi dan uwan shi Abu Sallam asuba har yanzu bai koma ba kuma kun buga wayan shi shiru ko bai fita da waya ba har yanzu ba ku ji dogensa ba kuma shekarunsa na wanda yake 24 ya manyanta ai ya yi wayo ai ya mu yada ubangiji Allah ya bayyana shi ubangiji Allah ya bayyana shi yana da cewa dinga addu'a kuma ana taka tsantsan sosai na'am shi asham da zumzum yi da kono da reba hannu a da yi warata wanzai shiro zumzai ya shi don dino yana asham da kono kawo asham wani ya ba hannu da ya asham da suron na kono kalan zumbe ya dono zumzum ba da yi warata wanzai shiro zumzai na'am na wala ham eh zai iya yi da ka iya yi ko a kan abin hawanka ko a cikin mota tunda shi ma sallan nafila ne ai za ka iya ba dalilin da zai hana ka na'am yau muku ambeya muku ambeyi ko kada yi muku ambe biyu ba ma da yi muku ambe guji ne a kam da ai musulmi bai kamata ya zama kawai sake haka baya yin komi ba yi to gaskiya kallon bol ko da yawanci waɗansu malamai suna gani suna yin sassauci akwai wani malami masu bol su karta na ji yana ta halattarwa a kano wanda wani son zuciya ne kawai wanda bai kamata duk da yake malamin kano suna ta yi kace-kace da shi ina gani kwanan nan kamar su bol su karta su caca duk ya fito yana halattarwa ya san yanzu mun zo akhirin zaman wani abu ne kawai yahudawa sun ci mu da yaƙi shi musulmi ko dai ka yi karatu ko ka yi sana'a ko ka yi abin da zai maka amfani da bol kurudu biyu bagul zai yaye sai lalin biyu durai kurumi a yi kuntilami bolla kuma ruyan ma duk sasasadin yau kam sasasadin yi na mu masha rumin da ya yi na yi zo kama da sosai ya ruwa sasadin masadin nan da bol bak zai nan duma ga yin ba sasadin zai nema maza kwallai duk wannan wasan kwallon na kama da kake gani caca ne sannan ka zamna kallon da wuya kuma lokacin sallah bai wuce ka ba da wuya kuma baka kaunaci wani gefe ba kuma wanda zaka gaunace shi nan shi ba musulmi bane wani bai yi ne kawai dan iska yana can ya sha sholishon nashi yana buga bol kai kana goyon bayan shi shi bai ma san ka ba ha'am shi ya sha wani abu shi yana buga bol kai bai ma san ka ba kai kana goyon bayan shi kuma kai musulmi ne kuma Allah ya ce la tattakhizul yahuda wan nasara awliya kar ku riki yahudu da nasara abokan abokanan kauna kai kuma kana san shi ko kana son tim din shi kaga duk zai kai ka wajen muwalatul kufar wajen son kafirai kana son tim din wane kana son tim din wane wani ya gaggau yana son wani dan kwallo ya gani wani daɗi zai ji ko nawa ne zai je ya biya in dai wannan wane yana cikin wannan tim din zai je ya biya shi mutumin shi kawai wannan ya fi uban shi ya fi komi a wajen shi tunda akwai aiken baban shi akwai komai ba zai je ya shiga fi mai zauna kaga wancan ya fi uban shi kenan to guja biyanya sai ya crowd ya saki lenin ganala sai ya ramin yau sai ya crowd ya kuru kuma da sharalan bawo ya dinga zuwa nan kullum yana so ya gane duk nan ba malamai sunna ne suke wazi ba har yanzu ba zai san malamin sunna da malamin bidiya ba yana cikin garin nan a wannan kawai yana so ya zole mu ne
yawa amin ya rabbi na gode shi ma Allah ya bashi to aure ta hanyar sunna aure ta hanyar malaman sunna kawai duk inda akwai malaman sunna ai garin nan an sani ne je masallacin yan izala halu sunna kawai karatu ba hana ka kai karatu a wajen wanda ba halu sunna ba amma sai kai ka fahimci sunna ka kware wani ilimi irin su adab su balaga su nahwu wannan zaka iya dauka saboda ba zai iya fitar da kai a ciki ba duk da dogidon dan bidiya an kana karanta nahwu ne ba zai fitar da kai daga sunna kai ka bidiya ba duk lokacin dan bidiya ko Abdul Jabbar ne zaka karanta nahwu a wajen shi dai bai sai je zai kai ka bidiya ba nahwu ne abu ne sananne ne ba shine karshen dan bidiya ba to amma kai baka san komai ba yanzu ne ka tashi sai ka je ka fada hannun dan bid'a to zai gina ka ne akan bid'ar shi kuma zai dinga kushe sunnar manzon Allah har kaga sunna ya fita a zuciyanka kana sha'awar bid'ar shi to wannan hadari ne neman aure kuma na sunna a musulunci in kaga yarinya kana so ka je ka fada mutananka zai su tambaya maka kaso wance in an baka izini zaka zo ka zamna ka gana da ita ka zo ka ganta ta ganka in iyayenta sun baka izini ka ganta ta ganka wannan babu laifi daga bayan an baka cewa mun baka to ka tura mutanenka ayi maganan sadaki ayi maganan rana da sauransu wannan shine a gurguje dai hanyar sunna amma ba da kaga yarinya kana so ka tare ta makaranta ko akan hanya sai kun gama kaunar ku kab da soyayyan ku da yarinya sannan ku aika uba wasika kan cewa fa wani ya fito tun shekaran baya bai samu daman zuwa ba to wannan kuskure ne ina ba dan gane kuma duk yawanci irin wannan auren baya tabbatuwa saboda an gina shi ne akan bidiya da barna eh kuma kai magidanci duk mutumin da yazo yana son yarka in bai gina in bai zo ta hanyar sunna ba to karka bashi ya zo mutumin banza ne dan iska ne dole ka bi ta hanyar uba ko ka bi ta hanyar abokin uba ko aminin uba a je a tambaya maka ina son kaza kaza din nan fa a wani shikenan ba matsala sai yazo ya duba an bashi shikenan amma haka kawai uba bai sani ba an ga gan shi kana sunkuyawa iska shege kai ka san abin da kake yi kana hira da yar shi kawai an ga gan shi kana dauke kai shi bai sani ba amma kana jin kunyar shi kana dauke kai bai taba sani ba kana aika mata kaza kana aika mata kaza kana aika mata sai can wani lokaci za a ce ai wani ne to wannan kaga ka ci mutuncin neman aure kenan saboda haka wannan baka bi mataki ba Allah ya sauke Allah da cewa dabu. Wani suke yi masu na ce yaro ya ga suna ta yanya ne suna tambaya shi. To ai su ma jahilai ne ai. Yaya a aiko wani ya aiko yana son yarka ya ce sun tattauna da yarinyan ne a yanzu ai izini yake nema ya tattauna da yarinyan. Ka fahimta? Sai ku bashi izini su gana da yarinyan. Su biyu kamar yadda shari'a ya ce su zamna su tattauna amma an za a zo su biyu din kuma shari'a ya ce a so da wani yawo mai dan wayo a wajensu din kara bar su kadai ka musan musulunci akwai tsari ba wanda ya balaga sosai ba kuma ya san ana wani rigima ya san ana wani abu daban in an canja maudu'in zai iya ganewa ko ba gaskiya ba sai a sa shi ba wai abokaninka za ka tara ka tafi ba don wani zai je kallon yarinya na aure zai tafi da abokanin shi biyar shida ana ta kaza ana ta kaza ana ta kaza to wannan ba daidai bane gaskiya Allah ya sa mu dace.